Turkashin nan labari da dumi-duminsa. Masu sauraro, wannan kasuwan gwamnati ɗan ta'adda mai suna Bello Muhammad Turji, duba da cewa yanzu za mu kawo muku cikakkun labaran da yake wallafa ma duniya cewa tabbas sun yi zama da gwamnati. To masu sauraro, idan wannan shine farkon ziyartarka wannan tashar namu mai albarka, wato Nakaido TV, da mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar karrawa kamar haka. Mun gode. Kana tabbas mun yi sulhu da gwamnati da dole ta shafi karamar hukumar Shinkafi zuwa local government din Zurmi, abin da ya shafi zuwa jiha. Na'am. Ka san kowane bangare da tashi matsala, kuma ka san kowane gidansu yake kuka. To amma mataimakin gwamna ya ce kun yi sulhu har kana ba su gudunmawa wurin zuwa a kama waɗanda ba su daina ba. To wacce shaida kake bukata a baka, ko wacce hujja kake son a baka? Yau da wannan da kaji ya faɗa ma gaskiya ne, kuma ai ya baka shaida waɗanda aka kashe. To me tabbacin cewa kuma an farmaki gidanka? To farmakin wannan gwamnati ce ta yaudare ni. Gwamnatin jiha ko ta ƙasa? Ko kuma in ce gwamnati ce ta yaudare talakawa, ni ai ba ta yaudare ni ba, tunda ni ina da lahiya, kuma kaga ina da yanzu kaga ko da ina da niyyar yi, kaga gobe sai in san da ni da ita. To yanzu bayan wannan farmakin da an ka muku, na ji labarin an ce kuma kun ƙara tsananta ma al'umma ta hanyar Shinkafi zuwa Kaura. Haka ne? To da mun tsananta masu, ai da yanzu ba sai na gaya ma ba, duniya za ta gaya ma, kuma kowa zai gaya ma, amma muna nan muna kallon duniya mu ma yanzu abin da take nuhi da mu. Ai yanzu kaga ga mai hankali sai ya gane gwamnati da talakawa abin da a tsakaninsu. Saboda abin da mun ka fahimta wanga abu ba Bello Turji ake bukata a kashe ba, ko kuma aka talakawa ake bukata a kashe. To me yasa ka ce haka nan? Abin da ya sani faɗi haka, alhamdulillah, na ji daɗin waka tambaya. Yanzu kamar mutum ne zai zo social media, bai san kan yadda zama yake ba, bai san kan yadda tsarin mutane yake ba, bai san yadda hulɗoɗin mutane suke ba, ya gayi abin da yake bukata shi kenan kawai sai a ɗauko ra'ayi ne a zaka a kashe mutane. To shi kenan kai wanda zai kashe ma 'yan uwa, in ka zo ka kashe mai nashi me laihinka? To ni ban gane ba gaba ɗai. Yauwa yanzu kaga in fahimta sheka. Hello? Ina jin ka. In fahimta sheka. Mun yi wata ya kai 5 ko 6 muna zaune lafiya lokal gamin ɗin Shinkafi. Talaka na noman shi. Yana kasuwancin shi. Ya zo an kashe mai muna 'yan uwa. Yanzu muka zo muka ce ba mu iya zuwa mu kashe waɗannan sojojin da na kashe mu da 'yan uwa, muka zo muka ce mu ma talakawa za mu kashewa. Kaga talaka zai tsaya bi amfanin da ya noma? A'a. Wa ya ja masu? To ni ina ganin wanda na kashe ku daban, ba talaka bane fa. To mu kuma abin da muke tunani, duk abin da ake yi ba a yi ne kowa don talaka ake yi ne. Kenan yanzu idan gwamnati ta zo ta yi muku banna, kana ganin daidai ne ku fanshe hushi ga talaka? To ai mu ba mu iya zuwa ga gwamnati, ba mu faɗa da gwamnati, saboda ba kungiya ta siyasa muke nema ba wata kungiya ta wata kafa wani ƙasa muke nema ba. Abinda muke nema rayukan 'yan uwanmu su zauna lafiya, su samu